ku duba wannan ku kalla ya jama'a, an wa annabi adalci. A je ma shi waye, kakka kalli waye shi, a dubi yadda annabi ya ta magiya akan a mutunta shi, ya ci arzikin wannan dan bai mulki ba, dan ba kuɗi hannunsa. Daga muhimman al'amura a karatun ran juma'a da nake son kusa kunne ku ci da kunnen basira, ku kalla da idan basira, ku daɗa ta hakiki shine ƙalubalen nan da ne ba ƙaramin magana ba ce. A gabar da suke da Ali, a ƙin da suke wa Ali, a tsanar da suke wa Ali, a yadda suka halatta wa kansu yi wa Ali ƙarya. Jama'a, tsarkin Ali da tsafta Ali da kirkin Ali da nagarta Ali sun kai matsayin da ba su iya koda da ƙaryar su ƙirƙira yau ya ce zan kashe ka, saboda ƙaryar babu kafayinta, bai bar kafa ba ko ta wasa, koda da ƙaryar a matsayin ƙiryar da suke masa. Ba karaman magana ba ce. Sai kirkira daga baya ana cewa na zub da jini, ina misali babu. Ku kawo mana gun, ba karama ba ce, ta haddin nan babba ne. Ku kawo mun gun da ce zan tsinke kai, wanda aka yi ta kan ba ma kuma gashi nan a iya jiyan tsorot na tsakura, tsorot zan tsinke kanka, zan buge ka, zan maka duka, zan farfasa ma jiki, zan ga amma farfasa din aikacen afansa din a tsinke kan ai. Ɗazu wani yake tura mu wani video clip na wani basalafi, rikakken basalafi, ana hira da shi a gidan rediyo, a gidan wata rediyo, da bakinsa yake faɗa akan magana a saki uku ne a zama ɗaya. Yana cewa ai wannan kuskure da Umar ya daga baya ma yana dama kuskuren, cewa saki uku zama ɗaya ya yiwu, saki uku zama ɗaya ba uku ba ne. Shi yake faɗa ai yayi kusakure da ya ce kuskure na farko da yake faɗa da bakinsa, kuma ai na ce ya ciro igasatul lahfan tawa ta ibn al-qayyim, yana faɗa yana cewa ibn al-qayyim Abubakar Umar ya faɗa yayi nadama kan al'amura guda uku a ƙarshen rayuwarsa, daga ciki shine dukan mutane, dukan mutanen kuma har ta kai ga haddin kashe su, haka ya faɗa. Wai idan ya tadda mutum yana kuka babansa ya mutu ko babansa ko wansa ko kaninsa ko ɗansa ko wani na jikinsa, to hukuncinsa kisa ne shi ne kuka. In ya tara kana kuka amma mutuwa, to zai ta naushin kai ta taka ka sai ka daina numfashi, haka ya faɗa. Dinna kun mamakin abin ya kamata kai auliya, kai najjarullahi, kai wannan yana waya ta in tura muku Hausa a karatun. A cikin littafin al-Imam Ibn Qayyim ya ruwaito ta a cikin littafin Ighafatul Lahfan, kuma isnadin da ta zo da shi babu laifi akai. A ƙarƙashin wannan Umar ya ce bai taɓa nadama irin nadamar da ya akan abubuwa guda uku ba. Shine duka da yake wa masu kukan mutuwa, an ya samu mutum ko mace na kukan mutuwa, an ya fara duka sai ta mutu ko ya mutu. Ya ce ya yi nadamar wannan abu, domin annabi da ki mutum yana kukan mutuwa har ya mutu ba. Ya yi nadamar auren dole da ya rinka haɗa yantattun bayi, kana da baiwa ina da bawa, in muka yanta su sai Umar ya haɗa su aure ko suna so ko ba su so. Na uku ya ce ya yi nadamar wannan sanarwa da ya yi. Wannan ainihin magana ta riga ta yaɗu, don haka mafi yawancin manyan malaman fiqh mu Allah ya ƙara musu gafara sai suka ainihin kun ji ne? To daga babanka ya mutu kana kuka, kai makuncin kisa ne kanka, kuma kisan da duka, ai ta dukan ka sai ka daina numfashi. Ya ilahi, ya ilahi, yau idan yan ISIS suna datsa kan mutane mu ce abu bai da alaka da musulunci, su ma ba mu musu adalci ba. Wannan rikakken bazalafi ne, kun san muryar ai ko ba ku gane ba? Ta saboda haka jama'a, abu muhimmi na gaba da nake son ku sa ido kansa cikin darussan nan na ran juma'a shine irin yadda imami ya miƙa wa manzon Allah ransa cikin da'a da daɗin rai
bai taɓa cigiyar ransa bai ce masa gashi ba. Allah kawai ya rubuta masa tsawon kwana, bai a taɓa ba. Mafi girma da ya kamata musulmi manta, su masa godiya, su masa kyakkyawan fata, su kaddara shi da ita, yadda ya dinga fidda musulunci kunya a gaban baradan kafirci da suka dinga tozarta Allah da manzan Allah. Ya fita ya daga Allah, ya daga manzan Allah, ya daga musulmi, ya karya kafirai, ya zo ana masa wannan sakayya. Duk wanda ake dagawar a yau ba a taba haka da su ko sau ɗaya ba a taɓa ba ko sau ɗaya. Kuma wannan fanna ga muku a fagbar littattafansu ne, a an yi canje-canjen, an yi ƙare-ƙaren, an yi sauye-sauye, ya da gaskiyar abin ce a yi a rubuce. Wallahi a hakan ba iya gaskiyar ce suka fito da ita, kuma ƙarairayin ba iya abinda aka ba gane ba, ya ninninka wanda muka gane. A haka fa muke samu wannan, a haka. Ya jama'a, a karatun jiya ku kula daga cikin muhimman al'amura da ya kamata ku kula da su. Ku kula da wannan tsarin nan na yau da muke ta kuka da shi. Annabi ya yi nan a yi da mutane can kuma su yadda. Ga shi nan jiya kun gani samfuransa kaza, a ce ba haka ba ne. Kan ku faɗa alheri, ya ce maha'inci ne, ya cuci al'umma. Ka yi kakku faɗi kuma kai sai alheri, kuma a faɗi sharri a gun, kuma wannan baka isa ka ce laifi ba ne. Wanda suke da wannan su ne masu bakin cika baki da aibata Imam Ali. Wannan maganar baka isa ka faɗi ta ba. Ya tashi daga aiki, kai ka tashi daga aiki. Wallahi wallahi wallahi, tallahi tallahi tallahi, billahi billahi billahi, duk tudun mutum duk tsayin sai ya saba da annabi duk gajartarsa, ka bar shi ka kama annabi kan shirya kake. Wanda duk ya faɗa maka wata magana ba wannan ba, yi kaki tofi maganar da ita, ci gaba da harkar gabanka. Wallahi al'azim. Ta karatun jiya mun fitar da a ƙarshe namuzaji na irin abubuwan da suka yi ta faruwa, na yadda aka juya muku su a ƙarshe. An daki wancan, an browser na wancan, an firgita wancan nafulaye ma an masa duka sai da jinya daga nafula, sai da aka kama gidan rangaranga aka kai hannu. Kuma wai kana sa Allah da kai duka da wannan daidai ne. Kuma ku sani a wannan abin da ake kai, kukan babanka ya mutu a ta dukan ka harka mutu, kuma a filin yaƙi ba su taɓa rawaito ya kashe ko mutum ɗaya a kafirai ba. Na sa ta amala ita ma wannan. Duk wannan zafin da za a ta maka ihu da shi, ka sa su a gaba su kawo maka mutum ɗaya da ya kashe abdaga ɗaya, guda ɗaya nake so. Isi na ƙarairayi nan din nasu kamun ɗaya. Yau an daki wancan akan ne na fula, an rubuta wannan ya kukan babansa an kashe shi. Amma a duk hakan Allah ya makantar da su, ko ta ƙarya su kirkira. An je filin ɗaukaka kalmar Allah ya tsinke kan wani saboda kalmar Allah ta ɗaukaka, ba a taɓa ba. Hasali ma an ma ce je ka kashe, ya ce ba zai iya ba. Kuma aka ake wannan ihun. Ku sata a cikin microscope, ku ƙara mata girma, kai karatu. A ƙarshen zance kun gani yadda abu ya faru. Ba ma ga mutuwar ba a zato ne, inni akhafu quraishan ala nafsi. Amma da an juya al'amura, ban taba zaton wannan maganganu in yi su ba, amma tun da aka farwa gaskiya dole a kare ta. Duk da ina da yancin yi tun da rubuta aka inganta, duk ingantattu ne, ba wani wanda ya hana ka karanta, kuma ba laifi bane, ko ba wani laifi da aka yi, ko ba wani abu da aka yi. Haka aka yi waƙin nan, su suka rubuta suka inganta, ba wanda ya hana a karanta. Na dan saboda mi, tunda sun ce ga Allahnmu ga annabinmu, to girmama musu a tafi haka. Amma kuma ba za ku girmama mu kuma gwanayenmu ba. Ƙarshen zance kun gana haska muku wata cocilan mai ƙarfi,
ba ni san salafawa da abokan majasu su kuskura su jawo abin da zai sa in daɗa sa diga a cikin wannan maudu'i. na bashi iyanan su yi ƙoƙarin yau kansu faɗa a bashi iyanan, amma ba su san me a littattafansu ba. Sun canja muku al'amura da raba hadisi da dubunnan lambobi, da datse wani da canja wani, da ƙara wani, da rage wani, da goya wani kan wani, da ƙirƙirar lafazin wani cikin wani, da janye sunan wani a sa na wani, da ƙirƙirar wanda babu shi a ɗaga muku wani abu. Na rantse muku da Allah, a yanzu a Buhari ina da sun fi 200 ha'inci da ba mai karɓarsa, sai dai istighfari sun fi 200. Ba wai magana ake kan itibari a gwada ba, a'a ha'inci ne da ya yi shi kawai na ƙwarewa, wanda a ƙarshe kuka ji na faɗa muku kai na tsaye. Shekara 17 ba ta tantance hadisai ba ce, ta tattace hadisai ce, da jajjata su, da ɓoye abinda ba a son jama'a su gane, da fito musu da wani abu na daban, a yaudare su a kaɗa su wani gu. Sun fi 200 nake da su. Khiyana ba itibari na ne, khiyana kama wannan la haula wala quwwata illa billah. Hadhihi khiyanatun la budda la manasa min wuqu'iha. Hadhihi khiyana, hadhihi khiyana, hadhihi sun fi 200. تأكد إني بل تحقق بل لقد رأيت الهوى بما يقولون أغلب. أميل إلى حيث الدليل يصوب. أكرا صلى